An ta ina waya ake ciki ne a wannan lamari har yanzu tun karfe 4 ban muna gidan nan har yanzu a ce ba a fito da amarya ba tsakani da Allah da Annabi an mana adalci idan wani abu ne sai a gaya mana amma kawai shikenan an jingine mu gaskiya wannan da saki. Wai shin ma an ta ina'u ya muka yi da ke ne dan Allah kafin mu taho dinnan sai da muka kira ki a waya muka yarjejeniya muka tsara yadda za a yi kuka yi mana alƙawarin abin da za a yi kuma ya muka zo muka kare a haka tsakani da Allah babu wani bayani babu komai haka mun zo mun kare a gurin nan fi sabilillah tsakani da Allah haka muka yi da ku haba dan Allah na annabi gabaki ɗaya kun karye abin da muka tsara da ku. To da farko dai rashin zuwa a yi muku bayani laifina ne amma dan Allah ku yi haƙuri alƙawari tabbas an yi cikawa ne ba wai ba mai ba sai dai mun saba lokaci amma dan Allah ku yi haƙuri. To ki ce ga nan zuwa ana kira na in yi so duk bayanin da suka yi mun zan zo zan gaya mu ku yi haƙuri. Kisan Allah ta hina wallahi ƙarya suke ina jin suna magana wai a kyale su a basu da abin da yake damun su ji abin da yake damun su. Okay to shi yasa duk suka zo suka zauna mu a haka mu ba za su iya gaya mana abin da yake faruwa ba mu samu mafita shine suka dankarar da mu sai sun ga mun kwana mun gyatse a cikin gidan nan ba mu amarya ba. Wallahi sun shiga hakkin mutum da muna da abubuwan yi a gida.